lokacin ajiye shi kawai ake duba wajen tsaron gida don ya zama security for you. Wasu kuma mafarauta ne suna fita daji da shi su yi farauta da shi a daji. Haka sai suna respect shi da irin zage shi don yana da shi kuma kare yana da kaga yadda mutane suka kasa kansu kowa biyu ga Jafar Danja tare da babban cameraman kuma producer Kwande Nigeria sun kasa kansu su kowa gefe. A nan bangaren kuma ga mai makeup shugaban masu makeup na dindindin wato Shehu mai makeup na dindindin ga kuma CEO na Kannywood Empire gaba daya. da baya ba mu kudi kenan. A nan bangaren kuma ga Dr. Alhaji Sani Ranji chairman na Arewa Filmmakers tare da ainihin mai dauke-dauken hoto cameraman kuma sound ne wato Sale Dan Gari. A gaishe ka Jagwado. A nan wajen kuma gaba ɗaya ga asalin mai gayya mai aiki kenan mai wannan fim ɗin wanda ake set ɗinsa wato director Alhaji Musa Almanas tare da dama daga cikin ma'aikata kamar su Nasiru Dukko babban producer, su Dangata ko producer, su asalin producer wato na wannan fim ɗin wato Awale Sirika. Muna ci gaba da ɗaukan wannan set ɗin day 3 kenan na fim ɗin